to da haka wannan ƙarya ta riga ta mamaye mu, ta shige mu, kuma yanzu ƙarya sai ta ƙaru sakamakon samuwar social media dinnan da wayoyin nan, sai suka ƙara angiza ƙarya, suka ƙara nisanta gaskiya, suka ƙara kusanta mu zuwa ga faɗa abubuwan da ba haka yake ba. Yanzu hotuna na ƙarya za ga mace ta buɗa wa kanta bula, buɗi da ita, amma sai ta je ta yi hoto ta buɗa kanta bula, a gyara, a yi beautiful, ashe duk iska ne. Ko kuma a je gidan salon a je a sa gashin ƙarya ba na gaskiya ba, sannan a je a yi makeup, a tattoshe ramuka da kwarurruka da gurare masu zurfi da a tattoshe su, a cike su da garin hoda na ƙaƙiya wacce aka kwaba, duk a yi straighten ɗin abu, sai daga ba sai a gane cewa duk na ƙarya ne. Yanzu an ce wani ya auri wata, ashe duk gabaki ɗaya ba fara ba ce, baƙa ce ko mai zanzana, amma kullum sai ta shafa wani abu, sai suka je aka yi wanka kuma sai gashi hakikaninta ya fito, an wanke wancan abubuwan da aka shafa. Daga nan kuma rigima ta ɓarki. Ki zo da yadda Allah ya halicce ki mana, in yana so shi kenan, in baya so shi kenan. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.